wanda kuka fi sani da Ibrahim Abdul. Wannan fim namu mai suna Wayyo Aurena wanda za mu haska muku shi a cikin Platinum Cinema ranar Juma'a 13 ga watan 5 2022 insha Allah. Wannan fim Wayyo Aurena fim ne wanda da ke da ni da ku za mu zo mu kalle shi domin ku ga irin yanda wannan fim ya kasance. Labari ne na wata yarinya wacce ta auri maza har guda 5. Ku dai ku kasance da mu a cikin fim din Wayyo Aurena, da ni da ke da ku mu haɗu a Platinum Cinema. Namaste. Assalamu alaikum ina kowa barkamu da wannan wata mai daraja wato wata Ramadan. Sunana Maijida Muhammad, kamar yadda kuka sani jaruma a masana'antar Kano. Za mu fara haska muku shi 13 ga watan 5 ranar Juma'a 2022 Allah ya yarda. Wannan fim mai suna Wayyo Aurena, ku kasance tare da mu fa akwai abubuwa sosai nishadantarwa, faɗakarwa tare da abubuwan ban mamaki a cikin wannan fim mai suna Wayyo Aurena. Kada ku bari a bamu labari. Masoyana na faɗin nuna yana kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana yin azumi lafiya. A sunana Muhammad Bashir, producer a masana'antar Kano. Ina da farin cikin sanar da ku wani ƙayataccen fim namu mai suna Wayyo Aurena. Wayyo Aurena ne wani sabon salo ne a cikin Kano wanda muka fito da shi, muka tsara shi, muka shirya shi da Allah. Da wannan fim mai suna Wayyo Aurena muna farin cikin sanar muku da za mu fara saka muku shi insha Allah ranar Juma'a 13 ga watan 5 2022 Allah ya kai mu a Platinum Cinema. Wannan fim Wayyo Aurena ya ɗauki salo daban-daban, salo iri jarumai kala-kala da sanan masana'antar Kano. Muna da farin cikin sanar da ku wannan fim za mu haska kayatacce insha Allah. Labari ne wata yarinya da ta auri mazaje ɗai har guda 5 kuma duka babu wanda ya ce ma su kinki da bakin shi, kuma babu haramun addinin musulunci. Wannan ku biyo mu da yardar Allah. Sannan muna mai farin cikin sanar da ku cewa insha Allah za mu dinga dora muku shi daga bisani a channel namu na YouTube mai suna Matar Aure TV. Kar ku manta ku nemi wannan fim, wannan channel namu Matar Aure TV, kuma na subscribe ta mana ƙararrawa insha Allah daga mun dora za mu samu zai faɗo muku wayar ku da yardar Allah. Ni ne naku Muhammad Bashir. Wayyo Aurena, kuka na ban cika matar aure ba, angona da ya tafi ba zai dawo ba. Masoyana na faɗin duniya ga baki ɗaya, sunana Yahaya Diaye, jarumi a cikin fim ɗin a duniya. To ba tare da ɓata lokaci ba, wannan fim da kuke gani mai suna Wayyo Aurena na fito a cikinsa a matsayin Yasir. Za mu haska muku ranar Juma'a 13 ga watan 5 2022. Kada ka sake a baka labari da ke da kai da buɗe, ku zo mu jo ne a ranar kai da rabbana fa. Wayyo Aurena.